tangar T-boy mai zamani na zo da hafi salam. Dare idan ya tsala an ce mahutar bawa, na san ina da masoya a Kebbi Nijar tawa. Sila ta waka an sani yan Kaduna Jigawa, duk inda ni za ka ji an kira ni mai zamani. Barka da sallah min yi murna kana windawo, sakon hafi sallah muke al'umma a gare ku. Allah ya maimaita tambura ga mai zamani. Na san Kano Katsina Zamfara da wasan sallah, kowa yana murna zai sako shi kayan sallah. Hawa na idi an sauka sai ga yawon sallah, manya da yara mata maza da yan zamani. Ga yaya Adamu zangoma da hafi sallah, Garzalimi ko shi ma yana da hafi sallah, Ado na Gwanja shi ma yana ta hafi sallah, shi ma bure kamar na yake da hafi sallah. Barka da sallah min yi murna kana windawo, sakon hafi sallah muke al'umma a gare ku. Allah ya maimaita tambura ga mai zamani. Ya ga Umar wanda fulye na ta murnar sallah, Darak ta baban nan wanda ful da murnar sallah, Isa a yaki shi ma yana ta murnar sallah, Sammani shi ma yana ta murnar sallah, Sarkin sarakai gaishe ka nora ne yan inuwa, Abban Amina mafara gare ni Kazim inuwa, ga Aisha Farhat ni da ita nai ɗasawa, angon Amina na zo gare ka ni mata ne. Allah ya maimaita tambura ga mai zamani. Ruwan farko shi tsirai ba zai ki fito ba, siyarwa shi ne yake ta irgar riba, ka fito ka nema halakar ka taka gonar taba, in zan yi waka zan tsara lambisin zamani. Barka da sallah min yi murna kana windawo, sakon hafi sallah muke al'umma a gare ku. Allah ya maimaita tambura ga mai zamani. Hassana ya muke congratulation sallah, Maryam Yahaya murna take da hafi sallah, ga jaruma Momi Gombe na ta murnar sallah, jaruma Rukayya ita ma tana ta murnar sallah. Uwa da sauran dangi suna ta murnar sallah, dalagai da kai babban jarumi na mai zamani, an buga da kai an barka a wanga wannan karni. T-boy mai zamani Allah ya ja kwanan. Barka da sallah